Ni fa ka ga ni fa yanzu fara ruwan nan da kake gani. Kurma dabba Allah. Wallahi ina so in mai gaisuwa ta ban girma saboda yana mutunta ni. Allah sarki. Wallahi ban sani ko kai ka iya. Ai gaci ko yana da kirki to ai idan har kana so ka bashi girma ka baji ka mai gaisuwa irin ta girma inda bai baya suke so ai ka mai haka ka mai haka ka mai haka. Okay haka? Ai ka girmama shi sosai. Allah. Tunda ya ga gemu alamun na mai da shi babban mutum. Kware kuwa. Sarki. Ai ka mai haka ka girmama shi kenan sosai. Kurma dabba Allah. Allah sarki. Ayya kurma Allah sarki. Ni ran lauje hakan yayi. Gaskiya ne na Mariya. To amma na saboda ka san kuma. Gaisuwar ban girma. Tare ƙasa ka cokala tsinke. Ka ba shi haƙuri kenan. Tare Ai, ai kai.